Yusuf babban yaro ka dai ashi ne. Ka dai ashi ne. Yes. Sako ne zuwa ga baby na abun kaunana. Ke ce a zuciya amma ba kya son sunana. Me na muki ne da ba kya so ki ji sunana. Tunaninki nake a kullum ba dare ba rana. Yes, yes. Ba dare ba rana. Yes. Ba dare ba rana. Akan ki na sha wahalhalu kam da dama. Gashi nan yau na zo ina tayin nadama. Ke kuma kin zamo kamar ya ga kunama. Wayyo, wayyo, ta tafi kenan. Tunda kin nuna baki na nima fa bani yinki. Mu fita daga kunci dukkan mu dawo seti. Mu daina takurawa junan mu balle mu kunci. In kin gane ni kullun sai ki fara yin habaiti. Ka fara yin habaiti. Ki fara yin habaiti. Ka je yar habaiti. Ki fara yin habaiti. Wayyo, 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 ta tafi kenan. Ina da abokanai na masu sani nishadi. Sun ce na rabu da ke don wata ran zana fadi. Allah saka ma soja abokina na gari ne. Aja magana shi ma na gan shi ai na gari ne. Sun ce na barki don wata ran zaki sa na hauka. Ni ko na kiji amma kullum ina ta yin burga. Yanzu na barki ki je da rayuwanki ki huta. Ki yanda kike so karki manta fa rayuwata. Karki manta fa rayuwa ce.